sai ka ga mala'ikan mutuwa ya sauka amma kana murmushi saboda abokin tafiya ne na gari ya zo maka ba na sharri ba. Wallahi al'azim malamin mu akwai malamin mu sunan shi malam Tahir a tudun wadan Zaria yake. Muna secondary school lokacin 99-2000 shekara 22 yanzu. Dai hatsari mun gama abin nan da shi a technical college Malali ya kama hanyar Zaria sai ya hatsari. Ya fara zubar da jini ta hanci. Aka kai shi asibiti ya ce kar a tada mu iyalan shi da hankali, akwai karin shi Ja'far a kira shi. Da kanin ya zo ce ka je ka duba wuri kaza na rubuta wasiya a gida. Na rubuta wasiya amma ban yi updating wasiyan ba, akwai abin da ban shigar ba. Ina bin wani bashi amma shi na yafe mishi, wani kuma ku karba ku biya min bashin kaza. Su ban rubuta ba, za ku ga kaza ku yi kaza. Sai nurses ɗin da suke wurin suka ce makanin da Allah kai mishi magana, tuntun muke so a sa masa drip a fara yanda za a tattale shi, bai amince ba. Sai masa magana sai ya ce ni na sa abin da ban sani ba, ina da internal injury da su ba za su iya ba, na bugu na raunatin da ba zan tashi ba. Ya ce ko sun sa ba zai amfani ba. Yana cikin magana ana magana kawai sai idan shi ya fara juyawa. Sai ce musu to ai sun zo, ai sun zo. Ɗanin na cewa su wane ne amma ido ya sama. Yana cewa sun zo. Wallahi sai malam Tahir ya fara daga hannu yana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, sai kalmar shahada. Wallahi sai tafiya. Kuma da ya gama kalmar shahada sai da ya ce alhamdulillah sannan ya tafi. Kaga good register kenan. uktubu kitaba abdi fi illiyin wa ma adraka ma illiyun, kitabun marhum. Malam za ka yi wannan tafiyar me za ka yi da kazantan duniya? Ya kake jira? To ku bi Allah, ku tara, ku tanaji dan wannan ranar. Wallahi mutuwa babun tsoro bane akwai aiki na gari. Daya kake tunani? Dangi? A baka da matsala, wanda ya fi ka zai tsaya musu. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Muke jibinta al'amuran ku a duniya, ba ku azurta kanku, muke ba ku arziki. Muna muku bishara da abin da zai faranta muku rai. Allah ta khafu, kar ku ji tsoron abin da ke gaba wanda za ku riske shi. Kabari, sirati, watso littafai, a'a kun ci jarabawan za ku wuce lafiya. Wala tahzanu, in alhuznu shine wani abu da kake so ya sukuce maka. Ya'ya, mata, gidaje, motoci, kar ku bakin cikin rabuwa da su. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ce a gaya muku kalmomin farin ciki game da aljanna da aka dinga muku alkawari, kuka yi imani da ita. Yau ranar haduwan ku tayi, za ku fara ɗanɗana daga dausayi ta kafin ranar haduwa da Allah. Wannan shine kana buƙatan wannan fiye da wani tarkacen duniya. Wannan rayuwar da muke ciki barin gaya muku, wallahi in ba ku kawo imani gaban idan ku kun aje ba, wallahi mutum ba zai tsira ba a wannan zamani. Fitintunu sun yi yawa, kasuwanci sun karye, ya'ya sun lalace, mukami ya sukuce, komai tsanani, kaya tsada, komai wahala. To imani shi kadai ne abin da ya rage ma mumini yanzu farfajiyar da zai shiga ya huta ya wata ya a ciki.